masu sauraro assalamu alaikum, Shehu Usman Salu ke fatan an wayi gari lafiya cikin shirinmu na labaran asuba. Farko muhimman kaninsu. Yayin da aka fara azumin watan Ramadana, masu amfani da makamashin girki na gas sun fara bayyana farin ciki da saukar farashinsa. Muna farin ciki da yadda aka samu saukar farashin gas na girki da duba da yadda mu mata muke girki na shan ruwa da na sahur. Mun samu farashin gas ya sako sakamakon yanayin yadda abubuwa suke daɗa sassakowa, mun samu rage daga kamfani. To muna tafa da ƙarin bayani. Fadar sarkin Sasa da ke Ibadan a jihar Oyo ta sanar da rasuwar sarkinta Alhaji Haruna Mai Yasin Katsina bayan fama da rashin lafiya. Ba abin da ban sani ba kuma ba abin da ban gani ba abin da ban yi ba a duniya. Yanzu zama na nan shekara ta 106 a duniya. Na ga abubuwa kuma na yi abubuwa. Yanzu kiran abin da muke roƙo cika da imani. Muna tafa da rahoto na musamman kan wani bangare na rayuwar marigayin da ya shafa shekaru 125 a doron ƙasa. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ce kusan mutum 400 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a shekarar da ta gabata. Fiye da mutum 30 ne suka mutu a wani mummunan hatsarin mota a ƙasar Balbiya. Tsokanin labaran aka saurara, yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin cikakkunsu. Yau muna Lahadi 2 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 2 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Labaran da za ku iya kallon su yanzu haka ta shafinmu na Facebook a Premier Radio 102.7 FM ko saurara ta shafin intanet a premierradio.ng. To shirin zai somo da sha'anin tattalin arziki da ke da alaƙa da saukar farashin kaya. To yayin da aka fara azumin watan Ramadana, kayayyakin amfanin yau da kullum na ci gaba da sauka ba iya na masarufi ba. Masu amfani da makamashin girki na gas dai na cikin farin ciki a wannan lokaci sakamakon yadda shi ma farashinsa ke sauka daga yadda ake siyar da shi a baya. Wakilar Binta Khalid Muhammad ta haɗa mana rahoto kan haka. Sabanin baya da farashin gas ɗin ya kai kololuwa, a yanzu al'umma